hatta irin atamfofi sufa holan wayewaye sai a zo wajen ta ara a je gidan biki a dawo to amma matar da take rufa mu asiri take rufa miki asiri zaki a rukayenta ki fita ki je ki dawo kuma ki daura gindin ta tafi ta bar gidan mijinta in ta tafi wace shi ya ta dinga baki ara so bayan mun zo na da mai gidanta yake bani labarin cewa ai sai da ta zo gidan wance ta gaya mata ga halin da ake ciki saboda haka ita ta raka ta ma titi me zai faru rannan na zo zan fita sai muka hadu da ita nake ce ah wance ashe mutune yake gidanki ta zo ta samu kudin mota ai abin da yake faruwa ta matsa min ne akan cewa lalle kudin hannunta ba su ishe ta ba saboda haka na bata kudi za ta yi tafiya ni wallahi shawara da zan baka Malam Ibrahim kai kokari ina da wata yar uwa bafulata na mai gashi har baya zan baka ita ka aura ita wanda ga matar ta kai aura ta kan ki kibera wallahi ina da yar uwa da zan baka ban ganta ba kaza kun dace na ce ah to ke haka ake yi zan ƙara aure yanzu su zama guda nawa kenan uku ko hudu ko nawa tayi dariya ta ce to a to ita tunda ita wannan ta ƙi yin hakuri ai sai ka replace din ta kuma ta zama kan wa'uwar gami ga wa'uwar gami saboda haka tayi mata turawa wa ka hukaya ana haka sai na dan ba da gaf na kwana biyu baka bita ba baka kira iyayenta ba baka kira ka tambaya yaya ta je ko bata ai na samu confirmation din ta je in ba aminta ba wannan satin na yi waya kan wata ta daga ta ce tana sallah amma ya kamata a ce ka kira iyayenta ka tabbatar da cewa eh ta je duk me ke ci na ba kana zuba to muna tare da kai sai da aka kwana biyu na tabbatar cewa ma hucewa ce ni na huce ita ma ta huce na dauki kafa na tafi gari e gari da na je akan na zo mu yi magana da ma magabata nata to sai aka kiba ni wannan fuska su iyayen nata mahaifinta wala Allah ta je ta tsara ƙarya da gaskiya ta faɗa ilai kuwa abubuwa suna tafi fitowa sai nake samun labarin wai karfe ɗayan dare na fito na ce ta fice min daga gida bacin abu ya faru ne karfe goma na safe muka ɗanyi dan sa'in sa ɗinmu akan ƙarar aure kuma ba wai sa'in sa zan kira ba ni dai nasiha na san nayi da kalamai na musulunci duk abin da hadisin da na kawo sai a ce dama shi kafa riƙewa ai da kawo sai a ce kafa riƙewa saboda haka aka sa kafa aka doki to amma in kishi ne ai ba za a so rabuwa ba ai in kana son mutum kuma kana kishin sa kokari za ka kyautata masa ku zauna lafiya ko da wa zai aure kuma kamar yadda ku mata kuke faɗa ai kowa da halinsa yake zama kyakkyawan hali an shayin aure ki ga uwar gida ta fi amarya samun shiga sakamakon tana kyautata masa fiye da amarya mata ba sa ganewa shi ɗa namiji ba abin da ya fi so a rayuwarsa irin kyautatawa ɗa namiji kuma kamar sarki ne sai ku ɗauki point kenan zan iya cewa idan mijinku zai ƙara aure sai ku ƙara akan kyautatawa da kuke masa kada kullum ai abin da kike kin ku fada a gurin miji sosai ma to muna tare to wata sai kin ga sai mijin ya zo sannan ita kuma za ta dora a lokacin za ta fara gayu sai kishiya ta zo a lokacin za ta fara faman su gayu tana kwalliya lokaci wai irin amarya ta fito ni ma na fito wata kuma daina a lokacin za ta tafi siyan su wata kuma daina wa za ta yi cewa ta to tunda duk abin da nake masa baya gani to na daina ita amarya ta zo ta yi nata to kin ga ko anan ai ta koma da ita ba akwai kalma da mata suke faɗa su ce na kwana biyu ne wuyarta ta haihu to a takaice dai ina gangarowa duk abin da ya kamata a yi na neman maslaha da a samu a saurare ni ma saboda shi a rayuwa ko menene yin balansu ka ji wannan ka ji labarin hannun dama ka ji na hagu sai kai balansin ka ga waye yake da kuskure dama ita rayuwa shi dan adam Allah ya gina shi akan kuskure duk mutumin da ya ce baya kuskure
ko mahaukaci ne gaskiya sosai ma ba yadda zai kamar yadda ake cewa karfe daya baya amu so in aka ce an samu matsala tsakanin miji da mata ko da matar tana da matsala 60% ko 70 to idan aka duba sai an samu shi ma mijin ya biye mata ne gaskiya ne in most cases kuma wani lokacin abin yana zama provoke a kai ka irin bango din nan ba yadda zaka kamar ni dai abin da ya kawo rabuwar mu da ita kafin ne sakin sai da na fito wani mataki da ake bi na ai sulhu bayan ka je garin naji garin ba a samu mun zauna da magabata mun fuskanci juna an ji maganganu na ba sakamakon maganganu da tazo ta fada wanda na sani da wanda ban sani ba kuma gaskiya iyaye su ma suna contributing wajen mutuwa aure a zamanin taka rawa wajen bayan makota da kawaye ya kamata ai ko a da ana cewa ka kina ka duniya ta so shi ba za mu manta ba muna yara idan aka samu matsala aure a gidanmu daga yayyenmu dan suka shigo ko a tabarma ba sa zama ake cewa ku miƙe ku juya ba a yaji kware ba a in ma kin yi wallahi ba za a bace ki zauna ba sai za a tashi ki juya idan an zo a dan kyautata miki shine za a hada ki da wata tsohuwa mazaraka ta to shi mijin yana ganin haka ya san yadda tijaya aure ba zai taba barin kuma ya ƙara samun wata matsala da zai ce tafi gida ko kuma ya bayar wannan bawan Allah da tafi ba amma yakka ta zo tayo yaji ta fada ma ƙarya da gaskiya ka zauna a kai ka kiyadda ma a bada fuskar a zo a zauna ka ji menene nan menene nan ma'ana mun fahimce ka yadda ka je dai garin haka ka dawo eh haka na dawo amma duk da haka daga ƙarshe da naga babu wani alternative na tura wani uwan mahaifina ya je baki da baki su je su yi magana wallahi haka bawan Allah nan ya neki gari ya je yadda ya je haka ya kuma dawowa bawan Allah nan ya kuka masa excuse kuma abin mamaki ba a rasa ci ba ba a rasa sha ba ba a rasa sutura ba ba yawon dare ba zagi ba duka duk ba gashi ne amma kawai saboda kauna saboda kauna da iyaye suke sakawa ƴaƴansu too much sun gwammace da a ce yansu ta kwana da bacin ran kishiya gwara a ce ta kwana da bacin ran zawarci to wannan zamani da muke ciki sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un daga nan dai sai ka rubuta takarda kenan kamar sai da aka dau watanni sai da aka kada in batta abinda ake cewa ma'allaka a rataye kuma irin wannan ma in ta kama in ba ta riya sai ka ga ana zance ma in ta kama ko wacce ta fita wani bazawari ya tsaye da ita ta saurare da aure to ko da kai wannan gwarin tunda abu ya zo gangara an yi duk abinda za a yi na sulhu a bisa ka'ida an ki karɓar sa to kamar yadda Allah ya halatta aure haka ya halatta saki so ƴaƴan ku nawa da ita eh ƴaƴan mu biyar da ita ƴaƴan mu biyar yaran anan ta fito da ita kuma duk saboda su ake ta kokarin da ita a dawo a rufe da abin da ake abin nan a yi hakuri abin ma da aka yi ma ƙarya aka ce kai dan dai a zauna lafiya ka aminta ka ce eh kai dan dai a zauna lafiya ba dan komai ba for the sake of waɗannan yara yaran da su ta tafi ko kuma sabon maka ne eh akwai guda biyu a hannunta kananan kenan da guda uku a hannunta abin da ya faru kenan daga nan sai ka rubuta takarda a aika daga nan kawai naga to tunda haka ne mu sauke wa juna kamar yadda Allah ya halatta aure aka yi halatta saki waɗanda suka fi mu matsayi a wajen Allah ma to bacin mutuwa auren naku bacin ka bata takarda yanzu kamar ya dau wani lokaci ne da rabuwar ta fu eh akalla shekara biyar nake ba ku labari abin ya faru kuma wani abin ta kai ci ma wai kana aure da mace lokacin da ka aure ta kana matashi irin auren soyayya din nan saurayi da budurwa watakila dan lifan kake hawa bayan kun yi aure an ganka kana hawa mota ka dan samu jari mai kauri shikenan sai a danga ganin wai ai mai farar kafa kuke cewa ko baka kafa gida in zama yake kyau to sai a tamfa abin a danga ganin in karawal ita zaka tsaya ci to irin wannan ni wannan bilip din na kalla amma wani abin mamaki da yake shi Allah fa alal ma yurid ni sai gashi ba shin arabun abinda aka samu na rayuwa ya ninka na da to 20 mako sama da haka ita yanzu tayi wani auren kenan ko kuma ba tayi ba tana nan
bata yi aure ba nan a labor market a shekara biyar to ko jiran ka take jira na yake to a zo a ce na yi hakuri ba a to za mu ga kai tunda kuka rabu ku taba magana ba mu ba su hakuri to shi kenan mai da ita zan ba ku lamba ta sai ku je ku sai ita ni abin da nake so ya fada mana tunda kuka a tsawon shekara biyar ba ku magana da ita ba ku waya ku kuma ba za a yi mana in ta kama ko yaro ba shi da lafiya za a yi magana to ki ba shi magana ba ka irin dan mata magana ai kai za ka ji ra'ayi ina san matarka ai din nayi da irin ai tunda yara suna hannun ta guda biyu karan ka dan jin ra'ayin ta ai kai yaran za ka ji kin manta mai san tsuntsu shi yake bansa da jifa